من أنس مبنيا لما به فتوي فأجبت سؤاله وقال الشيخ هذا يدل على أنه لم يدع شيئا من المسائل الفرعية المحتاجة إلا ذكرها فيه. فلا شك أن من كان مطلئا على كثرة الكتب المؤلفة في المذاهب متونا وشروها يقول له كذب، إنه زعم أن مذهبا يسلك به إلى الله وإلى رسوله إلا مذهبا واحدا وهو مذهب إمامه. وزعم أن من سألك من سلك إلى الله بغيره فإنه ليس على ثواب بل آثم وفائل ما لا ينبغي. فلا شك من كان مدلّيا على فضل الأئمة الأربعة وعلى سعة إدلائهم في الفروع الشرعية ومعرفتهم في الكتب في الكتاب والسنة وحسن استنباطهم بفضل مذاهبهم وعلى كل موصل إلى الله ورسوله، من عرف ذلك فلا شك أن يقول له أدو الله، لا سيما مجتهدي التابعين والصحابة وبأوائل رسله وسيرتهم، فلا بد من عرف ذلك أن يكذب صاحب الرسالة. وكيف لا وهذه الشريعة جاءت على 313 طريقة ليس منها طريقة يلقى الله بها ربه إلا دخل الجنة. جواهر المعاني شافي 297 لا مفسر عبد يفتح. قال الشيخ تجاني شيخ تجاني باب شكا wanda da ya kasance yana da ilimin abin da ke cikin risala kaga malaman da suke aiki da ita kenan yanzu jahilai ne a wurin sa yace wanda risala wato Muhammad bin Abi Zaid al-Qirawani mai littafin risala yace duk wanda yake da ilimin abin da ya rubuta a cikin littafi ya zama dole ya ce masa makareci kaji bai da suke wannan rukanin ba. In fa kaga dan tijani yana karatun risala ko jahili ko munafikin malami inda ya yadda wannan jawahirin ma'anin gaskiya ne. Kaga sun kunce gaba daya sun hana al'umma su karanta shi. Akwai wani abokina dan Hassan ya je wajen wani babban malami kwanan nan, nace tambayo masa wasu kalmomi guda uku kuma zan iya bai ya roke shi littafin da ya je durkusa ya tambaye da Allah yana so ya dan bashi jawahirin ma'ani, yace me za ka yi da shi? Wallahi malam zan dan duba wani abu ne na aiki, yace karka kare min wannan magana, ina kuka je da za ku karanta shi? To wannan idan aka je gaban Allah in littafin addini ne ka ce da Allah ne, shi yasa ba su barin mabiyan su karba su san komai a ciki ba, kuma tsadarsa talaka ba zai iya saya ba. To gashi dai kaga wannan kata yau ai matsalan ma ba za ka nemo irin namu ba, dan gargajiya ne wannan. Yanzu kana zuwa kasuwa kwashe kwashe ma za su ba ka. Sai ya ce to wanda ya san abin da ke cikin risala dole ya ce masa makareci ne, ya ce domin mafi yawancin abin da ke cikin risala abin da bai shafi shari'a ba ne, saboda mai risala ya ce wai mai tambaya ya tambaye shi ya rubuta masa wata dunkulalliyar jumla takaitacciya daga wajibabbin addini, ya ce to wannan kalmar da ya faɗa yana nuna cewa littafinsa shi ne kaɗai wajibi a addini. Abin da ake kira wajibi da Hausa abin da ya zama dole, in ba kai ba wuta za ka shiga, idan kuma kai wani abin da ba shi ba ba lalle ba wani ba dole. Sai Shehu Tijani ya ce to tunda ya faɗa haka, ya ce to wannan magana tana nuni akan duk abin da ya rubuta a ciki, kuma magana ta biyu ya ce ya takaice shi cewa yayi akan mazhabin Imam Malik, ya ce to tunda ya ce haka ya zama dole ka ce masa maƙiyin Allah makareci. Mai risala fa, inji Shehu Tijani, ya ce to ba shakka wanda duk ya san abin da ke cikin littattafai na mas'alolin ibada na wanda manyan malamai suka yi da fasila da babuka da suka yi na addini, dole ya ce da sahibin risala aduwan layi, dole ya ce masa maƙin Allah, in ji mai littafin ba. Sai ya ce wato sai ya ce fa ajabtu, da magana da ya ta gaba ya ce sai ya amsa tambayar masu tambaya, ka san shi a tambayarsa aka yi rubuta littafin ya rubuta kamar yadda mai kawa ahalari ne ko ashimawi ne, ya ce sa'alani ba'alul asdiqai, ba Allah ya sani ba, abokai ne suka tambaye ni rubuta na rubuta. To duk wanda ba bai faɗa haka ba dama ba Allah ne ya sa shi ba. Sai ya ce to wannan yana nuni akan cewa bai bar komai ba min masailil far'iyya na mas'aloli na reshe al-muhtaja wanda ake bukata addini sai dai ambata a ciki.
yace to fa la shakka anna man kana mutsalliyan ala kasratil kutub wanda dai ya kasance ya leko mafi yawancin littattafan da aka wallafa a mazhabobi na sharhi da gundari dole yace masa kazzabta kai ƙarya mai risala inji shehi fa yace kuma shehi yace sannan ya rayu cewa wai mazhabar sa ta Imam Malik ita ce za ta shigar da kai wajen Allah da manzo yace ƙarya yake kuma tikiyar baka san shehu tijar ba kenan yace ya rayu cewa kuma wai wanda ya shiga wata hanya ba ta hanyar mazhabar sa ba wai ba kan daidai yake ba wai mai saban Allah ne wa fa'il ma la baji kuma ya aikata abinda bai kamata ba yace balaje kaman kare mudalliyan ala fadl ayma wanda dai ya leko faralar shugabanni na mazhabobi da sauran littattafan da aka wallafa na shari'a yace dole yace wa mai risala makiyin Allah Allah sarki yace fa la shakka yace ba maka babu makawa an yaqulahu adu wallahi yace masa makiyin Allah yace ba ma irin kokari na tabi'ai da suka yi da sahabbai da kuma halayya ta manzanni da tarihin su yace fa la budda man arafa zalika ba maka wanda ya san haka an yi kaziba sahibar risala ya ƙaryata mai risala yace wa kaifa la taya babu zaka ƙaryata shi ba in ba kai jahili bane inji shauti dani ba inji ni ba yace wa kaifa la wa hadhi shari'a yace shari'ar musulunci ta zo ala salasi mi'ati wa salasa asharata dariqa dariqa 313 dariqa dariqa tafini kala kato izala tijaniya qadiriya ahmadiya na kalha kwace ce duka 313 wannan bayani jawal ma'ani shafi 297 kun san wani abu hadisi kuma ya zo na annabi ya ce taktalifu ummati 70 firqa kulluhum fi nari illa wahida al'umma za su rabu 70 kowa kan titi kuma bai san da hadisin yake ba ya shaji za su rabu 70 yace 71 kwaya ɗayan nan shine na 70 duk yan wuta ne to shehi kuma ya ce shi kuma 313 daga tsara da sake annabi ya ce 71 a hadisi kuma wannan mai littafi ya ce 313 mu ɗauki ma mai 71 da malamai za su daure su ce mana wanda ya bi Qur'ani yana daga cikin 70 ɗin ɗan wuta ne da sun yi da ilimi ya yi aiki da ilimi ya yi aiki to haka fa hauragiyar take masu littattafan hadisin da suke so su cimma manufarsu don tattaro al'umma su yi musu hidima ko don su shiga ƙarƙashin gwamnati ko don su zauna lafiya da mutane sai a fada da shi a yayata shi wanda yake zama rudani sai a yi kasa da shi to in har akwai ƙaryata hadisi ɗan tasini ne mai wannan littafin ya ƙaryata wannan hadisin ya zama ɗan tasini dole domin wancan hadisin cewa aka yi 71 nashi kuma ya ce 313 shafi ne kwarai kuwa kuma kaga shi bai kawo wani abu ma a cikin risala mai risala ya hana farar fata ya kasuwanci da baka fata kuma ka karanta risala sosai ba kana kunshe da ita a gidanka baka san abin da ke ciki ba kuma ka zo kana fada da na Allah bai ba san ta ba tukunna yi kaji mal aminu ko ke zuwa Dubai sai ka daina daga in ba dan tsini ne kuma kake so ka zama kai ma akarwa kallan ni annal wali Allah mun gode ma idan akwai abun dariya ga wannan al'umma kai wa Allah godiya tunda ka fito daga cikin wannan musibar kai wa Allah godiya kowa ka gani da wanda ya gane Qur'ani ai dai haka ake wani yana buga-buga siya a Shi'a an sa mai bajudala yana yawo a daura dan akuya da tsumma a ce an kashe falastinawa falastinu saboda muna zanga-zanga wani ko ga zuwa da gemu ka ba iya ka san hadisi ba cewa ya gemu na sunna jan kasa yake mun yi wannan risala ai mun karanto hadisi kaga su duniya ba dan sunna wallahi na bid'a ne dan bid'a ne kaga abin tausayi matashi daidai lokacin da yake kwakwalwarsa ta wanke da alqur'ani ya zama waye an hada shi da ganga wanda bai san Fatima wuta za shi za ta je ta tare bakin jahannama da an zo da mutane za a shigar
idan Qur'ani ka bi ko izala ko dariqa an ba shi a bace ta ce wannan waye nan ce ba dan shi a bane sai ta ce to ku shigar da shi wuta dan dan shi a ne a ce a koma ba gidansa bane nan shikenan kuma kai magana a ce ba ka san ƴaƴan annabi shi ko bai san Allah wanda ya halitta annabin da ƴaƴansa kowace irin kungiya da irin hauragiyar da take tare da shi alqur'ani yafi karfin ka ce mai akwai hauragiya yafi karfin ka ce mai akwai hauragiya wannan wani abu ne kalilan daga cikin abin da ke littattafan nan sai wanda Allah ya sa ya dauke shi yana karantawa zai yi mamakin abin da ke ciki kadan ne daga ciki yanzu idan ka biyo ba yau muna kan nawa na 33 kasar muna kan na 33 yau daga cikin 33 din nan duk gaba ɗayan su babu wanda in ka ji hankali zai karbe shi na 33 ko na 34 haka yake muna kan na 34 yau muna kan na 34 to wannan hadisi da Shautu Jani ya karyata sai aka samu wani hadisi waqali Hasan al-Busri annahu qala yawmin li'ali majlisihi bari ku ji yadda manyan waliyai suke na'am Hasan al-Busri ko da ke shi bai san nashi ma na kanan ba balle na littafi bai san na kanan ba na Allah ba nashi to wannan Hasan al-Busri sai ya ce la taf'alu an ilmin nazala min as-sama'i illa akhbartukum bihi wannan doka ce ta waliyan Allah yace waliyan suka ce kar ku yadda ku rika tambayan mu wani ilimi wanda Allah ya saukar daga sama shine Qur'ani mun bude baki mun ga muku mun ce wannan Allah ne saukar ku yadda in ba ku yadda in ba mu fada ba kar ku yadda ku tambaye mu na'am bari ka ji ashe ba tambayar mu ne dai mun zo zaka yi mana gade gade kawai ina raka'a hudu ina raka'a hudu sai Qur'ani to ka sai ce to wata rana sai aka samu fasalahu shabun sai wani dan saurayi ya tambaye shi na hilul jismi busasshe rama mai kamar yadda masa ne da nabika sai suka ce ya tawakkalu ala asan yana dogara sanda to dai tambaye shi aya bayan shehunai waliyan Allah sun hada tambayar su Qur'ani ka ji fa wa yahudi dan Allah dan annabi shi kuma Allah in ka tsaya gaban sa tashin alkiyama yace فَاسْتَمْسِكْ بِالَّذِي أُوحِيَ إِلَيْكَ إِنَّكَ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ وَإِنَّهُ لَذِكْرٌ لَّكَ وَلِقَوْمِكَ وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ to ba mamakin ka kare ta wannan ayar dan alqur'ani da annabi Muhammad da Allah duk magiyanka ne yace fastamsik kai ruko shine kai naci billazi uhiya ilayka akan wannan qur'anin da muka yi ma wai rabo baya gane qur'ani yadda kudi in ba tsuntuwar su kai ba Allah ya sa gobe da safe mutum ya yi shida ku gana can za ku ta cewa na shiga secret society ba ruwa na ni kuma to in ba haka ba kudi yadda baka samun su ta dadi billahi alazim qur'ani baka isa ka samu a banza ba yace ka rike wannan littafin kai naci akan billazi uhiya ilayka wannan qur'anin da muka yi maka wahayi in kai haka innaka ala siratin mustaqim lalle ka san harfu tawkidi kuwa inna harfu tawkidi alkafun ismuha ka san ta kuwa yace lalle kana kan hanyar da zaka kai ka aljanna yau in ka wayi gari ka rike qur'ani wani yace hanyar ba zaka kai ka aljanna ba ya zama kafiri innaka inna harfu tawkidi alkafu ismuha mabaniin ala alfatahi yace wa innahu ya sake kawo inna harfu tawkidi hu ismuha mabaniin ala dhammi yace lallai Allah ne fa babuwa wannan qur'ani la zikrun laka shine abun ambatanka in ka dauki wani abu kana karantawa ka karanta shirme wali kaunika al'umma ka kai annabi Muhammadu ba barau ne al'umma ba al'umma da Muhammadu suna kida suna waka suna waye wannan barau ne al'umma ce wali kaunika kai da al'umma ka karku sallaka qur'ani yace fa saufa ko bajima wa saufa ko bajima ko badade tusaluna zan tambaye ku inji Allah
gaskiya ne. To wannan bawan Allah bayin Allah da suka ce ba a tambaye su Al-Qur'ani, yaya za mu dan da muka tsaya gaban Allah ya ce yaya Qur'ani ka ta risala nayi? Ai tambaya ta mai sauki, Allah zai ce wace ayan na saukar da risala? Ai abun ba mai wahala bane. Duk abun ba da ka ba da amsa sai aljanna. Amma ba in baka ba da ita ba, kamar yadda ka kasa ba da ayar da zaka gaskata a nan duniya, a can ma ya fi wahala imana. To sai suka ce su ba a tambaye su. To wannan dan saurayi da yake tafiya akan sanda sai kare doka waliya sai ya tambaye su, sai aka ce sun mamata ba da salatata ayyamin, bayan kwana uku sai aka ga yayi mushe. Ni ko da da walin da na je na tambaye shi ayon yau. Ai sun ce karka tambaye su Qur'ani. To shi kuma wannan da ya tambayar kwana uku sai ya mushe. To ai bai iya Qur'anin ba ma. Wallahi tallahi wannan abin da kake ganin sun rubuta. Wallahi ba su iya Qur'anin ba. Karka dauka muna addini ne da wasa. Ba su iya Qur'anin ba. Shi yasa duk malamin da za ka sun ce duk wani littafi ba su yarda da shi sai Qur'ani ba. Allah ne ya ce ba ruwanmu. Malami na fili da na ɓoye da ke Kano, idan akwai ayar da ta ce abi wani littafi ba Qur'ani ba, Allah ya ce ƙarya ne. Ruwanka ya rage naka. Kafin kai kofar baki ka ce waɗannan kurafa da su ɗan tatsine ne, in ya ce maka haka ba haka za ka ce ba. Kamata ai kai da ka tambaye shi malam dan Allah ka bani aya, saboda in sun tambaye ni gaya musu. Kai ka je ce maka yanta tsine ne ka daina zama gurin su. Ƙarya yake shi ma bai santa ba. In kuwa san ta lallaba shi ba ce maka kai mai ka tsaye ka ce malam a ce maka a ban aya dan mu je mu ƙaryata su. Duk ilimin da ke kanan nan na fili da na ɓoye, da wanda ke Najeriya da wanda ke duniya, an kasa samun aya ɗaya wanda ta gaskata littafin nan. Duma duk wanda ka je ka dulkusa gaban sa, idan ka san din ma aka kai masa sai ya ce me ya kai ka, me ya kai ka ka karba fada kawai zai maka me ya kai ka, abin da zai faɗa kenan. A satin nan ma an ce sun yi wannan program din a nan gidan Radio Freedom, wai abin tausayi malami, wai shi zai kawo kul aruni ma za ka laƙo min al'arbi am lahum shirkun fis samawati, wai tunda muke sai Qur'ani to he dai mu kirkiro wani littafi mai aiki da shi ba za mu haji wai wannan fasar ayat sakare jabo ya jama'a. To ai kana kallon jahilcin wannan, shi mai sauraron shi ya nuka shi dubu, ya nuka shi dubu mai sauraron shi. Wallahi wani ba zai ce maka alulan jami'in ja an baki ya rubuta maka su ba, bai iya ba kaga da zai da hadai da ya kirka. To ai mun fatan mu da malama su daina zuga jahilai suna cewa wai Qur'ani shike tada fitina da rigima. Abinda muke so duk abinda muka faɗa ya je kunnan ku, sai ku kira mu ga mabiyan ku ga mabiyan mu ga hukuma tsakani. A dama mun san malami hauka zai mana, ai ba ruwanmu da shi ba, mun iya shi ba. Abinda ke gaban mu yaɗa littafin Allah shine aikin Allah. Waltakum minkum ummatun yad'una ila al-Qur'ani. To sai ka ba mu labarin abin da yake. Kaga irin wannan kenan. Wai wani dan izala ne ko waye gero? Abubakar ce. Wai yayi wa'azi akan Qur'ani. Kaga abin tausayi, abin da ya faru kwanan nan a Daura fa, ƙungiyar da take tuciyar da tafi kowace ilimi, wato salafiya, lokacin da malamanmu suka je Daura kwanan nan aka je, ba da ganguna aka je ba, ba da kalanguna aka je ba, ba da wukaki aka je za a harbi waɗansu, ko da bindigogi za a harbi waɗansu ba, amma Allah ne fito da su malam Zakariya da su malam Alhassan da su malam Usman, ana duka motar su ana ihu haka suka fito. Limaza? Li'annahum yaqra'una kitaballahi. Saboda Al-Qur'ani muka je Daura za a karanta fa akai haka. Yaya kana da hankali za ka kafirta Kirista? Gaskiya babu da dudu. Irin wannan ƴan ta'adda ne, ba ka samu wani malami da aka je ga su sun ce kaza malam ku zo ku yi maganin su, zai ce a'a ku bar su in sun je sun yi wa'azin mu zo mu rusa. A ban mu mu karanta Qur'ani ya rusa. Allah ko sai ya rusa. Ya ma rusa shi ma ya gama da shi. Wai huji a ban mu mu karanta Qur'ani ya rusa. Ka rushe tun daga duniya sauran lahiran ma ka rushe wallahi. To wannan al'ummar da ake nuna wa wai in an zo za a karanta Al-Qur'ani sahala.
yaushe zaka kira kanka musulmi? Bata wa kanka lokaci kake yi. Abinda muke fata ka tsaya ka karanta Qur'anin tukunna, sai ka zo ka karanta wannan hauragiyar ita ma. In ka karanta zaka tabbata hauragiyar ce, koda yanzu kana ganin girman su. Dan yanzu ba lalle a ce ka gane hauragiyar bane sai nan da ka karanta tukunna. Wa kana Sheikhu Ibrahim al-Matabuli. Ka san shehi nan wani bakajin sa guda hudun nan dai su ne. Malam Ibrahim da Tijani da Abdul Qadir da su Imam Malik su ne dai manya. Amma su Matabuli da yake su an danne su bakajin su ma. Wa kana Sheikhu Ibrahim al-Matabuli shi kuma sai yace wai akraja min suratul fatiha bi atai alfi wa saba wa arba'ina alfa wa tis'a mi'ata wa tis'a wa tis'ina ilman. Allahu akbar. A suratul fatiha kawai an fidda fassara ilimi kala kala 2000 mi'atai alfin 200 da 40 da 999 ya kawo su shi ba da malamai a Kano ba, a zo a fito mana mun shirye 200 da 40 999 muke so a zo a yi mana fassara kala kala a cikin fatiha. Mun shirye sauran mun yi akuwa wannan irin rashin hankali da kuke dora al'umma. Kai baka karanta littafin ba, baka karanta Qur'ani ba, to ka zo kai fada da me? Sun faɗi wannan bayani a cikin Jawahirul Ma'ani shafi 298 ko 297. Na'am. 200 fa fassara kala kala suratul Fatiha kawai. Alhamdulillah. To fara. A na dauka fara za ka yi. Wa kana Abu Hafs bin Shahina. Na'am. Shi kuma wannan waliyin Allah an ce sanafa 360 muallifan, ya wallafa littafi 360 shi kadai min ha, daga ciki tafsirul Qur'ani, daga ciki yayi tafsirin Qur'ani 2000. Kaga wancan daban yayi kuma tafsirin Qur'ani 2000. Wa min ha al-masnad, yayi isnadi bi 1600 2600. Wa amma Sheikhu Abul Hasan al-Ash'ari, shi kuma Sheikhu Abul Hasan al-Ash'ari allafa tafsiran fi 600 mujladin, ya wallafa tafsiri 600. To kai da kake ihu baka karanta Jalalain ba ma guda daya ga manyan malamai masu 600 baka ma san inda 600 suke ba, ko 1000 bai san inda yaji Halima, ko kwaya dai ma bai da tafsirin a gidansa. Sai ka samu mutum duk abinda zai karkata a daki Qur'ani kwaya ɗaya babu a dakin, in ya fito kan titi aka ce gashi ana karanta Qur'ani sai ya tsini ne. Shi ko da shi da Fir'auna duk ɗaya a wurin Allah, duk ɗaya wallahi. Bata wa kanku lokaci, kar ku ɗauka kalmar tsini za ta samu rauni. Bata wa kanku lokaci kuke wallahi, bata wa kanku lokaci kuke kawai, ku bata lokacinku na duniya lahira ma haka. Shi yasa Allah ya yi wani abu albishir ga basu imani, ya ce duk mutumin da yake kin Qur'ani ba zai rabu da takaici a zuciyarsa ba har ya mutu, in ya mutu kuma zai taddon takaici. Shi yasa yake cewa kul mutu bi gaibikum, in ka gansu gaya musu su mutu da takaici ba za su rabu da shi ba. Yadda Qur'ani ba zai bace ba, haka mai isar da Qur'ani ba zai bace ba. Kar mu manta Allah ya bamu labarin al'umma saboda kin Qur'ani, ba wai tasine ma ake ce musu ba, a'a. Wuta innal ladina fatanul mu'minina, innal ladina fatanul mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam walahum adhabul harir. Kaga wadannan fatanul mu'minina mutane ne suka imani da littafin Allah a wani gari, sai mutanen garin saboda kin su da Qur'ani aka je aka tona rami aka kakkamo su aka sa wuta ganga ganga. Abu da Qur'ani in an jefa hidu mafta yana la ilaha illallah yana mutu mutu ya kone a kira aran ma kai na biyu dai. Ko
kuma wanda ke kan layi bukata ake kawai ka ce a kayar da Qur'anin ba shi kade bane kawai sai a sake ka amma ba wanda yace ya da haka aka jefa su suka mutu labarin Allah ne ba na ɗan iska ba to ku dubo wannan bala'i kuma in ka karanta Qur'ani dubi Fir'auna idan ka ce ka yi da Qur'ani sai ai sallama da kai a ce fito da ƴaƴanka ko ka zabi ka bar Musa ko a yanka ƴaƴan a gaban ka a ban maka ƴan sanda ne hukuma ne wajen wa zaka kuma yuzabbihuna abna'akum wa yastahiyuna nisa'akum ƴaƴan ku ake bi gida a fito da su tunda ka ce sai Qur'ani a yayyanka ƴaƴan matan ku kuma a wulakanta su a kunyata su to balle kai katan banza dan ka ce dan tasi ne baka da mulkin komai baka iya komai kuma wai wannan kalmar fa ita ce wai mutum ma ya yarda da Qur'ani wai a kar a gaya masa wannan kalmar ita ce fa kawai ba zai fito ba akwai irin su kuma dai abu ne sai a hankali an ga bannar da mai tasine an ga wane ne Allah tsine wa dan tasinan duka muna maganar littafin Allah ne kawai to saboda haka sai wannan shehi wa amma Sheikhul Abul Hasan al-Ash'ari shine mai tafsiri dubu shida ko wa kana Muhammad ibn al-Ambari ya fudu fi kulli jumatin asharata alafi wa rakatin mal ali shekara nawa ka da ta qur'ani to su wadancan wai sai wai ya hada ta qur'ani kuma gashi ya zo yana kareta shi abin mamaki wai shi a juma'a kawai ranar juma'a kawai yana hada ta qur'ani yana hada ta takarda 10,000 takarda ba ma wai takarda warka 10,000 to ko surutun Hausa bai sai hada ta 10,000 ko ko da kace ba Qur'ani ba wa amal wahidi amma shehi wahidi kana ya fazu min kutubil ilmi wa qaran bi atta wa 20 ba'ira shi kuma wannan wahidin wannan rubutun su ake girmamawa ake cewa banyan malamai bayin Allah wai wannan kuma wahidin shi kuma ya karanta littattafai lodin rakumi 100 lodin rakumi 100 na ba'are ya kwanta basira lodin lodin da dokoni na lodi sai hadari na dauka wanda zan iya dauka ai ka san ba wai wannan rubutun shi yake sa ake ganin girman malamancin ake kare ta Allah wa amma Muhammad ibn Sina shi ko Muhammad ibn Sina waliin Allah lamuhu insanu wata rana sai wani mutum ya zarge shi ala adam hifzil qur'an cewa bai iya hadda qur'ani ba ba ala ramba bane ai kawai da ya zuciya fa hafizahu kullahu fi lailatin a dare dai duk sai hadda shi kenan wa kana la yasma'u shay'an sai aka ce daga ran nan ma kuma duk abin da yaji illa hafizahu sai ya hadda shi kai ke ba shi ba kansa to wai duk abin da yaji kuma daga ran nan sai ya hadda shi ya rike wa qala laysu shehi laysu ka san laysu ba da larabci zaki kamar da ake ce Abu Huraira baban mage duk haka suka yi wa sahabban suka wulakanta su ma sahabban ne kun zage su kuma kun zo kun ce ba mu san su mun zage su Ibn Hajar baban dutse Abu Huraira baban wane ne baban mage shi kuma Abu Laysun baban zaki sai ce wai law katabtu ma fi sadari shi kuma yace da zan fito da abin da ke zuciyata in rubuta gaba daya ma wasi ahu markabu jirgin ruwa duk girman sa ba zai dauke littattafan ba Jawahirul Ma'ani shafi 298 to na addini to bari ku to anan ba magana kirista take ba magana littattafan addini wai abinda kuma wannan magana take cewa wa minal mutaqaddimina daga cikin magabata qaumun minal hanafiya akwai wasu jama'a yan bangaren hanafiya ka ganin ku bangaren malikiya kuke akwai bangaren shafi'iyya akwai bangaren hanafiya mu ko muna bangaren qur'ani kowa da naku ga kowa sai yace to wannan bangaren hanafiya wasu mutane ne min wara inna hadi suna bayan rafi wata korama lam yazal jidalu bainahum wai tsawon shekara suna jayayya akan addini a ce shehiwa ne ga abin da yake shehiwa ne ga abin da yake kai hatta anna ba'dhum yafdur fi ramarara in watan azumin lamaran yazo ma ba sa azumi saboda kai yunwa ta hana su musu kaji fa bayani ba wai kai yunwa ta hana su musu ma
wai kuma mutum cikakke kuma wai kuma wai azumi ya zo ba za ce ba saboda ai mutu kawai jawail ma'ani shafi 301 malam kafa mu ci dare da yawa mu je mu je kawai to hakan ya waye yanzu dai za mu tashi malam bari mu kara kalam yace ruwa dabarani ko mu karasa wannan shafin kawai to mu karasa zai karasa ruwa dabarani dabarani ya ruwaito anna shari'ata lalle shari'a ja'at ala 360 tariqa wai shari'a annabi Muhammad ta zo kashi 360 da zuba ku ji 313 hadisi kuma yace 71 yace wala yan bagi li ahadin bar ku ji sharri bai halatta ba ga wani an yara ala man yujadilahu illa an nazara fi hadhihi tariqa wai bai halatta ba kai jayya da wani cewa ba kan gaskiya yake ba sai dai in ka lissafa tariqun nan kaga ba kan da yake ba kaga mu da muke kan qur'ani ba ma ciki ba wai duk tariqar da kaga ya shiga to amma wani makanta ya samu waɗannan malaman kuma ake kashe-kashe tsakaninsu suke kashe juna suke kafirta juna suna gashi kwanan nan ma'anan wai mai sallah ne ya afko ya kona gurin mai sallah kuma kun ce hadisan annabi ne kuma suka hada ku wannan bala'i to annabin Allah ya kawo shi ya kawo bala'i duniya ne wai duk wanda ka ji yana wata dika kowace iri ce idan kai nazari yace ma ga irin ta cikin 100 da 300 nan to daidai yake amma mu kaga masu bin Qur'ani ba a samu cikin daidai ba wanda kada yayi saka gane waɗannan yahuda ne ba abin da ya hada su da musulunci ya banna da toshi alqur'ani wasaddun an sabilillahi wasaddun an sabilillahi nan da Allah yake faɗa ta kai ta kawo ta tabbata kuma sai yace rawai dabarani muka yi ko sai yace ruwayal baihaqi muna ahli sunna fa yanzu arwato daga baihaqi wa tirmizi kala rasulullahi manzan Allah yace ma balla qauman ba'da qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jidala to kun ji su ba sa azumin lamaran saboda jayayya sai kuma aka ce annabi ya ce mutane na ba za su taba bacewa ba bayan zuwan qur'ani sai dai in jayayya suke kuma an ce saboda jayayya ma ba azumin lamaran kuma kun ce muna kare ta hadisi kuma muje a cikin wannan to aje a cikin littafi dai muke yi jawairul ma'ani to ayye maka yawo yaga kana da hankali ne ko ba ka da hankali duk falita yanzu mai risala ka duba boya nan sa shi fa Allah yace daye wa uba sheda ta gaskiya yace haka ne ga risalan nan ko ba ku karanta ne ku duba mai iziya bana kurkusa irin hukuncin zalincin dai ba idan ka dauri ka auri yata irin masa auri ɗan gidan Malam Aminu tunda shi mai abun hannu ne za mu riga su shiga aljanna to wai idan ni gida na masara ake ci to masara zai bata Malam Aminu ana cin kaji ya bata kaji ga ɗakin ta ga ɗakin ta ga kina iziya ko ku karanta ba gidan yanzu da yana rai da yana da rai ni ƴar sa zan aura ba ta hakan ka gani ta kai mai kuka ba zai dawo ko ai magana kuma shine fa ya halaka cewa ko ba a ambaci sunan Allah ba a yanka dabba a ci wannan na kasa kasan muke magana tukunna kaga sharrin mutanen daga kasan ba su karanta ba balle sama buri an ce waman zada waman na kasa wa zada ta da kabla salami daga nan kawa tsaka bari baka gane ba idan ka dosa in aka je can gurin shi ma ba haka zai maka ya wuce kawai bai iya ba yayin ya gane zai gane ƙarya ce za ka daina ba ya sadaka naira 20-30 ba abin da ke hana su bin gaskiya kenan ba to ko ka bamu ko kakka bamu Allah zai bamu gaskiya sai ka ce a ruya arwaito a shekani Bukhari da Muslim kala rasulullahi aka ce manzan Allah ya ce a bugarar rijali ila Allah al-aladul kisab bayan da Allah ya fi tsanarsu a duniya wanda suke jayayya to kaga bangar hanafiya sun tashi kenan jawairul ma haka fa abun yake a littafin duk inda ka zaga haka yake wannan ya karyata wannan ya kushe wannan ya rushe wannan shi yasa kake ga yan kungiyar ma ba su san ina suka kama ba yadda littattafan suke haka suke haka shedan yake jan su
yana ka san tumaki da mai kiwo ya oyi dari arama ce ka saki tumakin ka za ku kiwo ka ce to in kun ga lokaci yayi ku dawo da ni gida ka shiru da bakin ka ka gani ba kai za ka dawo da su ba su za su dawo da kai ka ba ku kala sheku muhyiddini al arabi kaji mai raya addini innaba kana al muridu shi mai bin sheku tijani la yablu qattu ba zai samu aljanna ya samu nasara ba da dai bai da shekai ne tsakanin shehu ne bi ya san ala adam wujudi ilmin baina ilahaini yace idan kana bin wannan shehu to ka tsaya a iya shi har ka mutu karka boni kamar yadda ka san ba a Allah biyu to shehu nan ma ba kala daya ba kala biyu a ya tabbata kafin ma izala ta zo kasan nan suwa ke gaba suna kake duna yan tijjaniya yan kabalu da yan kadiriya yan sadani shine ba su hayyansu ba fadan ake ai ba shirin ake ba hayyansu ai shirin su dai su zama yan uwan juna al'ana kanu ala shafahu biratin minan nari yanzu suna bakin gaban wuta ne domin kuma Allah ya mana ki dan zogo fa an kazana Allahu minha idan Allah ya tsamo ka daga can ya dora ka kan Qur'ani to shikenan amma gabar wuta sai Allah ya ce mai san tsirin zawa za ta yanzu wallahi in ka rubza kana fada da Qur'ani ya je kunnan ka wallahi ba kai ba aljanna in ji Allah din to haka suke yanzu ai wanda Allah zai wa uzuri idan kiran Qur'anin bai je kunnansa ba amma kai ya zo kunnanka kai kake cewa kar ayi unguwar ba taka ba kasar ba taka ba saman ba taka ba Qur'anin ba naka ba kuma kasar Allah in banda Allah na da adalci ma ni ai ba zan yi haka ba ina baka abinci in dauki lauyin rayuwarka in ce ayi ka zo ka ce kar ayi kai din banza amma hikima ta Allah uzuri ne saboda kada li Allah ya kula lin nasi ala lahi hujjatun ba'da rusuli kar a je gaban Allah ka ce baka ga Qur'anin ba ko baka ji ba domin Allah ba zai azabtar da kai ba tare da ka ji Qur'ani ba in ka ji mun gama da kai ko da ka bi mu ka kashe wallahi mun gama da kai matsalar mu baka ji ba kawai mun gama da kai ai in Qur'ani zai bar duniya za a bar da shi to za a bar da mai bin Qur'ani duk inda ka kashe su wani na nan sai ya taso wani na nan sai ya taso ومن يتبع منكم الدين فسوف ياتي الله بقوم ko cikin mu wani ya ridda saboda tsoran mushrikan to Allah zai kawo mana sababi kar wanda suka fi shi sai ce kala sheku na fadi shafi 335 jawairul maani sai shehi ya ce to amaranin nabi manzon Allah ya bani umurni ka san su tare da annabi suke yawo duk bayani na nan gaba yace wai annabi ya bashi umarni annan ha ashabi an ziyaratul awliya annabi ya ce in hada din mai bi na ziyarci wani wali ba ni ba al amwat wal ahya umma sai dai ko matattu kullu man zarahum duk wanda ya ziyarce su salaka an tariqati ya fita daga tijaniya jawal ma'ani shafi 337 kala sheku ya ake sa da cikatun Kano ga duk wanda ya ziyarce shi mai rai ko matattu ya fita daga cikin tijaniya ka lura da al'umman nan ke sa ba nake cewa ba su fa san me suke ba san me ga cikin da ɗan ganye da waye ana tattake makabarku ya yi kashe diga shi mere da matacce karka yadda ka je ya ce to kala sheku shehin ya ce kai wallahi in ji shehin law wa qafal muriduna ala aljamr bayna yaday ashyakihim man zukalaka Allahu ad-dunya ila inkiba ayalan yaqumu biwajibihim yace kun ga mu nan waliyan Allah shi gunai inda mabiyan mu za su tsaya kan garwashin wuta tun daga ran da Allah ya halicci duniya har karshen ta ba su bada hakkin mu ba baka bada hakkin su ba ba kwa ba anan akai ba a kurna ba kama suna da ya sani ya sani irin maulidin nan ya zo aka ce da wani mai kuɗi ya kawo gudunmawar sa dama ana yanka shanu a wurin
yace wallahi akramaka Allah ban abubuwan sun canza abun sai dai ai mana abu yace kai mi maka arzikin ka ja mana magana banza mi maka arzikin ka ja mana magana ko ka kawo ko dan abin da ya rage a wajen ka ma mu karbi kashi nan da ran sa yanzu ni na san shi na san gidansa wadannan mutanen su za su ce mana ma ba mu san annabi ba mu san qur'ani to kana ji baka tsaya kan garwashin wuta tun daga ran da Allah ya halicci duniya a ƙarshen ta baka ba da ake sau duke ka dinne to shi me ma eh me yayi da har addini shi wa shi wanda haƙi baka biya haƙin nasa ba me yayi maka da baka biya shi haƙin sa ba shi shehu shehu eh addini ya koya maka mana tariƙar tijani ya koya maka ai yanzu na gane tambayar zai iya fatan ya roka aiwa ai kai kake da hankali ya kamata shi da zai azurta wani ina zai ne ba kuma ba shi to ai makarin wallahi fulani na kauye da sauran jama'a kwana suke rawa gidan maulidin yanzu mai kawo saniya mai kawo akuya mai kawo waye haka suke kwana rawa za mu zo kan dalilin da yasa suke jan ana zikiri ana rawa gashi nan gaba kada Allah ya isa mu na mun gode mu sai aka ce kuma ruwa Ahmad Abdulli wane ne Hajar al-Asqalani kala yace alil jannati yan aljanna yudawamuna ala zikrin fiha ko sun shiga aljanna suna ta zikiri ba za su daina ba li'anna sa'ida al-ibadati lalle ba duniya ba hutu lahira ba hutu lalle ko kaga sunan mutumin Ibn Hajar al-Asqalani dan dutse al-Asqalani wanda ya fi kowa cuta ina fasara sunan ya ce ya daidai sunan ya daidai ya ce li anna sa'ir al-ibadati dan dukkanin ibada tan qadibi in qaba'i dunya daga duniya ta tashi to an daina ibada amma zikiri can sai ta ci karawa ana yi to ba ibada bane ba daina ba jawahirul ma'ani shafi 342 ah ba to ne to ne muke da shi ba a shi yawwa ce ni ba ruwa da ai ba tana ce ba ruwa na mu shi zikin ba idan ba ibada ba inda an ce can an dare ibada anan sai an je can shi kuma har a je can kala kala ulama malamai sun ce ruya an ruwaito anna Ja'far bin Abi Talib jama'a hadisin ku ka wani da ake cewa Ja'far bin Abi Talib raqasa bayna yadayir rasuli ya ti karawa gaban manzon Allah hina kala lahu lokacin da annabi ya ce masa ashabahta khalqi wa khuluqi kai da ganin ka kai kama da halitta ta da halaye na sai ka ba ti karawa gaban manzo Allah yana yi yana juyi to wannan shi yasa aka ce masu zikiri suna ihu suna dukan kirji suna wulakanta sunan Allah suna rawa wannan shine hujjar su ba su da aya a Qur'ani ni ko na san a ce ga baban ka mati a zaune ka kama rawa kana kewaya shi kana kilan sunansa gaskiya ba za ka iya ba in dai kana da hankali da mutunci ba za ka iya ba balle Allah wanda ya halicci sama da ƙasa kana tika rawa kana kiran sunansa bisa wulakanci kana wulakanta suna kuma wai har abin da suke Allah Allah duk yanzu nan zai zo anan shi ku alqur'ani girman sunan Allah ya fi karfin ka zo kana wulakanta shi akan ji ku kawo fassara ta ƙarya saboda ana sa wasu masu haushin kare a cikin radio zikirullahi shi ne qur'ani a ce ga zikiri nan ya fi yawa ya fi menene a cikin qur'ani yana mutane fassara ta ban kaura fassara ta ban kaura saboda kawai ya tattaro mabiyansa su duka yi masa hidima yana ganin in ya rabu da su saboda ba Allah a zuciyarsa ya tsaya ce masa za ta yi wahala to masa da duniya ba za ta yi wahala ba amma aljanna Allah wallahi za ta yi wahala mutum ya gani yana rawa ya ce masa ya yi kama da halinsa da ɗabi'unsa to shi ma annabin yana rawa ke nan kware da gaske kuma kaga wannan harka ta kiɗa ta kiɗan nan da hadisin Bukarin gashi nan da hadisin Bukarin da ƴan Qadiriyyah da ƴan Tijaniyyah duk akwai a cikin littattafan Bukarin shi Bukari ma ai annabi da matarsa ma ya tafi gidan gurin kallon kiɗa mai Bukarin haka ya faɗa ai
wai annabi da kimarsa da darajarsa ko a zuciyarka da kana ganin kimarsa a ce ana kalangu manzon Allah ya dai matarsa ya tafi gidan kalangu, wai mu zaka ce ba mu san hadisi sinannan hadisi irin wannan lallai, wai mu zaka ce ma ba mu san hadisi shine ba ko haka fi hadisan ai kowa ya zabi nashi ya ce shine gaskiya. Mai Bukhari ya zaba mai wannan kowa nashi ne gaskiya. Kuma ba wanda Allah ya gaskata ka ji dadin mu. Ba wanda Allah ya gaskata. Sai ce ya tika rawa me yasa lilazzati millazzati hadal kitabi saboda dadin bayanin annabi tunda ya ce yayi kama da shi sai kama tika rawa. Wai da ya tika rawa walam yunkiru alaihi nabi. Annabi bai ce masa uffan ba bai nuna kyama ba. Fa kana hadha aslam fi raqas sufiya. Wannan shine tushe na rawa ta sufaye da suke ziki. Babu aya. Wa kad sahal qiyamu warraqasu. Ya inganta a tsaya ko a tika rawa. Jawahirul Ma'ani shafi 349. Kala ulama malaman sun ce kala Ibn Hajar ya ce kala Aliyu. Aliyu ya ce da Annabi ya Rasulullah dallani ala aqrabi tariqa ila Allah, ka kwatanta mun hanyar da tafi kowace kusanta mutun ga Allah, wadda tafi kowace, wa asaluha kuma mafi sauki, wa afdaluha inda Allah, wadda tafi ta wajen Allah. Fa kala sai ce ya Ali la taqumi sa'a wa ala wajhil ardi man yaqulu la ilaha illa Allah, wa duniya ba za ta tashi ba sai ya rage duk duniya ba musulmi. Yaya kuna karanta Al-Qur'ani wallahu kalakakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Har duniya ta tashi wannan ayar ba a sa mata takunkumi ba. Yadda duk wani zamanin yazo zaka samu arne mai musanta Qur'ani mai fada da Qur'ani, haka duk zamanin da yazo zaka samu mai gaskata shi. Kafin shi kuma Abu Huraira na ɗan izala da yake ya shiga kuncin talauci, shi kuma cewa ya kowa sai yayi kuɗi duniya za ta tashi. Ka ga zuba alama. Zuba alama matsiyatan sun fi yawa. Kuma shi ku Allah ya ce la tatikum illa baghtatan. Lokacin da baka zato za ta zo. Malam Abu Huraira ya ce kuma sai kowa yayi kuɗi. Wai za ka ɗebo sadaka sai ka je gidan wani ka kai mai miliyoyi makudai. Sai ce da ya fito ya ce ya aka ce wallahi wasu kuɗi ne sun mai ya ce mai ran da su ni ma ga sunan gida walau ba sadallahu rizqal ibadi la bakau ka san walau kuwa har futta kadiri. Ya a ce malam Aminu mai kuɗi ne da ya taimake ni bai da kuɗi bai da shi yace wallahi ba sadallahu har yadda ka mutu matsiyaci arzikin ka dai kai imani koda baka da kudin za imani zai sa ka zauna lafiya. Yace ga Allah zai yalwata arziki li ibadihi la bagawbil arda iskanci zai, to ga yan iskan ba kudin ma suna hana Qur'ani lallai, to ina kuma ki kudin Allah zai yawa zai, to ga mala Yakuba ne wani cewa Allah sai yayi maganin shi, kaga me sai yayi maganin Allah saboda ina gani na da yan canji to abubuwa ruwan mu sai su zuba da Allah mu gani da kudin nashi da Allah ba su zuba mu gani ba malam ba sadaka ba lokaci yayi ai ka ta din ba ri ke da rai fi da sun da dama ka to bari akwai lokaci to bari mu kare shafi da sai ce yace to ba wanda za a rage wanda yace la ilaha illallah a duniya sai ya kare, to wannan labari ƙarya ne ba na Allah bane, wannan labari ƙarya ne. Sai yace la ilaha illallah fa qala menene ga wala karanta wannan shine na ƙarshen. Sai yace qala Sheikhu Abdul Qadir, Sheikhu Abdul Qadir sai yace ra'aytu rasulullahi, to kun ga kar mu ce kwarku ce muna zagin waliyanku, su suka ce da jahili ne kuduk ciyar dikadin, amma ga yadda ya samu ilimin sa. Kala Sheikhu Abdul Qadir yace ra'aytu rasulullahi, naga manzon Allah qabla zuhuri kafin azhar, ba kala li sai ce mun ya bani
wai annabi yace ya kai dana kaji ma dansa ne wanda tsakanin su da shi shekara 1000 yace laula lam la tatakallam yaga mutane duk suna surute te ya akai kai baka magana ne wai annabi ne fa yazo shi wajen Shehu Al-Qadir yace akai naga mutane suna magana fa kuntu wai sai yace ya abatu ya abutahu ya baba ana rajulun ajamiyun ni mutum ne wanda bani jin yaran su bagwari kaifa atakallamu ma wasa'i bi bagadada ya zan yi magana da fasihai masu fasaha mutanen bagadada bakala sai annabi yace yace ba na ji annabi sai yace iftafa bude bakinka wafa annabi da Abdulkadir da ya bude bakinsa sai ya zuba masa ilimi Allahu akbar jama'a wai a mafarke ne ko ya a mafarke na zauna a masallaci a bagadada ga jama'a na hira shi yayi shiru da baki sai ya baka ta komai wato shi da mutum bagadada ne a fitin tsawo dan bagadada ne iraki kuma annabi ya zo bagadada tun muna gaba ai tun muna gaba ina jin zai zo ana inda shi annabin ke zuwa jin wa'azin Shehu Tijani annabin kansa wai bai mutu bane a'a ai abin clashin kowa na sheke koda yanzu matsayin ba zan iya ware maka wanda yake wani ba sai inda ka ji ka je ka ware a to ai shi an ci gaban Allah ya karanta ciwo ba shi ko na annabi ne zo watsa mai a baki eh to an samu shi kai gaskiya ba da dan bambanci ko da ke dama mun yi a risalar ba mai jawarin ma'ani ya ce wanda ya gan shi da wanda ya ga wanda ya gan shi biyan aljanna ne amma Qaul Qadir ko da ka gan shi ba za ka shiga ba kwarai kuwa ya yi mai wannan ya kusha wai da ya toba masa sau bakwai shi kenan duk ilimin duniya sai ya dauke kuma bakin Allah mun ma godiya wa kala yace takallama ala nasi sai ya shiga yana magana da mutane annabi yace mai shiga kai magana da mutane wadu ila sabili rabbika je kuma kai kila zuwa ga hanyar Allah shikenan ya zama mai wa'azi wal mau'izatu lasra sai yace fa sallaitu bi wadu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati ai taka aka sato ai idan ba ai ma shinkafa da waken ba ai ba za ka gane ba ai ba za ka gane ba za ka yadda ba kai ya ba za ka yadda ba sai yace fa sallaitu zuhra sai na sallar azhar wajalastu sai na zauna wa hararani kalqun kasirun sai mutane daga sun zo sun kewaye ni faraitu aliyan sai na ga sayyidina alqa'iman sai a kaina kaji labarin ka ya fara zuwa ba shi wanda Shehu Tijani annabi ne yana wa'azi sai ga shehu wai ga haka sai na ga nazifin na ci ai ga manzo Allah zo sai kunya ta kama ni ne haka inji Shehu Tijani fa wai sai ya ce abin da yasa dai kawai ma dai ban tsaye da karatu na tambaye shi ba saboda he na ga yemin kwarjini na kasa magana to annabi Muhammad ya zo wajen wa'azin ka ka ce ka san kimar manzon Allah ko yana ina mu fahimci ne yaji ne ya zo ji wa'azi shi da zo da Qur'ani shi kuma yanzu an yi jawarin ma'ani bayan sa bai san shi ba gare zo yaji ai ga gare zo yaji a'a shi kuma nan ne kadar da sai ya ce ga sayyidina Ali sai fil majalis yasa kake ganin alakar Qadiriyya da Shi'a sai ai shi Abul Qadir jikan Ali ne jikan Ali ba kala sai yace ya bani ya kai dana inji Ali shi ma annabi ya ce masa dan sa shi ma ga Ali dan sa sai yace udu ila sabili rabbika bil hikmati ila akhir al-aya wal mu'izati lil sanat tashi kai kira zuwa ga ubangiji kaga shi da yi ma tofin ba sai bai to ya kara mai ilimin jawahirul ma'ani 1370 kala al-ulama malamai sun ce ba fa kajin Allah ya ce idan ka ji Allah ya ce sai ka dawo Qur'ani ya ce kala ulama annal anbiya'a dukkanin annabawa la yatrukuna ba'da 40 yawma ba a barin su cikin kabari duk wanda ya kwana 40 fitowa yake kama yawo a duniya ya waliyan Allah na Kano ku taimake mu annabi ya fito ya nuna gaskiya tsakanin tariqar Tijaniya da Qur'ani da izala da tariqa da kala kadu yana yawo a duniya wai aka ce daga kwana 40 ya tashi wakila wani kaulin aka ce sabata ayyamin kwana 7 kawai annabi ke a kabari sai ya taso ya kama yawo a duniya wakila wani kaulin salasata ayyamin kwana 3 wakila wani kaulin nisfi yawmin awa 6 wakila wani kaulin awa 1 yusalluna baina yadayi llahi sai sun je gaban Allah an azhar ta hesi sallah
gaban Allah ya jama'a sun yadda sun mutu ai ba su yadda ba an yi wa annabi ƙarya ya hau sama ba ya ga Musa ta ɗaya ya ga waye ta biyu ya duk ƙarya ce ai duk ƙarya ce haka kawai tilka ummatun qad kalat ka san ma'anar kalat kuwa Allah ya faɗa ka ƙaryata shi mu ka ƙaryata ka kai kuma tilka umma qad kalat duk wanda ya ce basu mutu ba kuma ƙarya yake yi ƙarya yake yi to wannan wai wanne ma za mu ɗauka kwana 40 din suke a kabari ko kwana 7 ko kwana 3 ko awa 6 ko rabin awa wane ne gaskiya mu musamma ina zaka dauka ba a kawali ba gaskiya turu dudu sai ka ce kasiran minhu da yawa wai a watarwa daga cikin su bi sama'i duniya suna nan saman duniya suna reto kuma suna shan wahala wa bi riwayatin a watarwa yamshuna ala wajhil arabi suna yawo yau suna Kano gobe suna Dubai sibi suna ina wai annabawa fa wa fi riwayatin go ko wani dan kasuwa ai bai da kudin da zai taya a duniya ko ina wa fi riwayatin a watarwa aka ce ya arirun nabiyyu inda jawharatul kamali annabi yana zuwa wurin da ake karanta jawharatul kamali wanda bai santa ba sai a ce Allahumma salli ala ainir rahmat rabbaniyati wal yaqutatil mutahaqqatil haidati bi markazatil fuhum wal maani wa nurul akwan al mukawwanat al adami min sahibul kalki rabbani dama daga tankai a to ya bar gurin ai ka wata muke wai in ana karanta wannan to ka'ida ne annabi na wuri a tsaye Hani man gan shi wa wa bi riwayatin a watarwa aka ce ya hadiru wa'azin sheikh Tijjani yana zuwa wajen wa'azin sheikh Tijjani kuma wa bi riwayatin a watarwa aka ce kila wai an ce Musa huwa fi saqil arshi yana nan karkashin gadan Allah alake sai ranar tashi alkiyama wai ranar tashi alkiyama a wani hadisin in kiyama ta tashi annabi ya ga bala'i ya yi bala'i sai je zai lade a karkashin gadan Allah sai ya ga Musa sai ce to ni Musa wai kai ka riga ni ko ni na riga ka ne ya jama'a to ai kar ku mamaki idan wannan littafi ku duba kuma su Bukhari abinda Bukhari ya ce don izala fa ihtazza sarirur rahmani li mauti sa'ad bin ubada lokacin da wai wani mutum sa'ad ya mutu to wai Allah sai ya ji gadansa yana talilu yana girgidi yana da gado da mu sai ka ce ya Allah ce ya ce bawan ka ne sa'ad ya mutu waye tambaya kai ya tambaya na sani dan Allah dan annabi ba wancan fa dai izala ne gadan shi ya bayani ni ce da sarirul rahmani li mauti li mauti sa'ad a cikin Bukhari ne gashi nan wannan gadan da ya fa Allah ne Ni kware ku akai. Ni Allah ma bai san sa'adin ya mutu ba. Sai ga gado mu da can Allah mai mu wannan yana kasa. Hawwa jama'a. Hawwa jama'a. Shi yasa in ka karanta Buhari, shi yasa muke yin haka. Ba ma yi wata kungiya sharri wallahi duk abinda muka karanta muke fada. In ka ji mun fadi ƙarya kuma ka zo ka tabbatar da ƙaryar muka fada. To kaga harka duk dai ce shan Musa ya makale a jikin al'arshi. Wa bi riwayatin a watarwa aka ce Isa kuma fi sabai rabi'a yana sama ta hudu a'a wa bi riwayatin a watarwa aka ce kuma al-anbiya kulluhum ahya'un fi quburihim yusalluna dukkan su suna da rai kaji fa ku lura fa suna yawo yanzu a doran kasa wannan ruwa kuma tace a'a suna kabarin kullun suna salloli a cikin kabarin to ce ce gaskiya a'a wa bi riwayatin kuma a watarwa kila ka ce kala rasulullah manzon Allah ya ce marartu ala Musa san da zan hau sama na wuce ta wajen Musa lailata usrabi idan indal kasibil amar wannan bakon hadisi ne ba wancan naka bane no wai san da zai hau sama to da aka bi da shi ta wani daji sai ga wani tudin yashi jan yashi sai ga kabar Musa a cikin yashin a sama jama'a wai abin tambaya me za ka kama a nan wanda zai koyar da kai sallah ko azumi ko zakka ne kai ka aljanna ba kwalwa ne a'a
wa huwa qa'imun yusalli fi qabrihi, shi kuma musan annabi yace shi kuma ganin sa ne a tsaye yana sallah cikin kabari. Ka san to mu kabarin ba irin da annaba muke muke nan sai a canza, a canza ayi shi a tsaye a bakka tsaye, in ka za ka yi sallah kai ma waliyin Allah ne lokaci yayi kai mutum ya mutum ma bai huta da iyo halawa. Yanzu wannan irin zalunci ne wannan malamai ba su yi al'umma ba. Ku shiga kuna mutane haushin kare a cikin rediyo, kuna karyata Qur'ani, kuna nuna mutane gaba da Al-Qur'ani. Ai ba za su fito din ba. Kuma nasun ba zai aikata ba. Kuma muna yi ne dan su fito su ce ƙarya muka yi musu. Ko kuma ba daidai bane a gyara. Ai haka ma, haka wani limami yace na limamin Juma'a kwanan. Wai mun zo muna fassara hadisai a baibai, kamar kai ne rigarka ka juya ka sa a baibai. To kai da ka karanta ta a daidai mun kalubalance ka zo ka jirkita mana rigar. Kwarai kuwa. Ai ba a gefe za ka koma kana hudu ba ranar Juma'a ba, zuwa za ka yi ka juya mana rigar mu gani. Wane mutum ne yake? Wakila kuma wani kaulin, har yanzu ba mu gama kilan ba fa. Kalal ulama'u. Wakila wani kaulin ku lura fa. Kana Rasulullah manzon Allah fil barzaki. Kuma manzon Allah yana tsakanin duniya da lahira. Ina ne yaran ma? Ya suma tsakanin duniya da lahira fa. Ai makabarta la ka tafi kawai. Yanzu dai sai dai malamai su zo su ga mana. Shi Allah dai magana wai wancan barzakin na Qur'ani wai shine wai sai suka dauka tsakanin duniya da lahira. Allah yana gaya maka ken ne ba dawowa lahi duniya, in kai kai in ka makara ka makara. Min wara'ihim barzakun ila yawmi yub'atsu. In ka mutu wallahi Qur'ani yaje kunnan ka, to wannan get din ka shiga bayan sa. Ka shiga bayan wannan get din. To sai ka ce ji annabi yana nan ba lahira ba ba duniya ba, aljanna kare. A nan yake. Kuma ka ji fa gashi an ce yana yawo kuma a duran kasa. Fannin wani irin bayani ne. Wakila wani kaurin an ce kullu man mata min al-anbiya'i. Duk wanda ya mutu daga cikin annabawa yuraddu alaihim arwahum, sai a dawo musu da ransu. Ba da ma kubilu bayan an karba nan gaba kila wata kila ko zai kai mu ko yana gaba, za mu zo inda aka Allah ya aiko mala'ika ya karbi ran wasu mutane. To daga ciki akwai masoyin Abdul Qadir ya kwato ran ba su je sama ta bakwai ba. Ga littafin muna tare da shi. Da ya karko ran Jibril ya koma hannu biyu ya ce yaya mutanen nan muka ce ka karko rai ba mu ganka da su ba. Sai wallahi waliyin ka ne wallahi har na karko ran ya kwace. Sai to kai mana asara wa yake ka gaya mai ka karba. Ga littafin. Ya jaza Musa. Ga littafin anan shi ba. Wannan babban sheshi. Ai wannan mutane iya zalunci sun riga sun gama yi wa al'umma. Wannan fa duk littattafan da aka ce mun karyata ba mu dauke maka hula ba, duk haka suke. Ba wanda ba haka yake ba. Wannan wani shirmin kadan ka ji. Yanzu lokacin da muka yi ra'ayatul majalis, waye tunanin abin da muka ji cikin ra'ayatul majalis za mu same shi? Wai koyar da tafsiri yake shi ma gashi nan. Cewa aka yi fa mata annabi Ayuba kaho ne da ita. Jama'a bayin Allah annabi Ayuba fa. Wai bayi da lafiya wata rana mutane sun gaji da sa ta aikatau suna korarta a cikin gida. Da kada zai taga dai za a wuni ba abinci kawai sai ta balla kaho ɗaya ta je ta sayar. Ga littafin nan. Wai da ta sayar sai ta zo Ayuba na kwance a cikin bola, kun san ce shekarar sa bakwai a juji. Haka suka rubuta a tafsiri. Wai da ta zo ta samai sai ya kalle ta ya naga ba kaho ɗaya kuma. Kaga kamar na zifin na ka ce yana da kaho biyu, ai kaga ba zai kyau ba balle mun ce. Wai ya naga ba kaho ɗaya, wai sai ta ce gari ne ya zafi ta falla ɗayan ta sayar. Wai fa littafin addini gashi nan. Cewa aka yi ma idan baka iya shi ba ma kaka fassara Qur'ani. A ra'ayatul majalis. Wai sai kaho. Yan daba. Yan tsato. Allah. Wa'adin lahum fil khuruj min al qubur. Na'am. Ka gane ko sai ya ce to auli annabawa sai a dawo da ran. Idan an dawo da ran sai a ce to ku fita daga cikin kaburbuka. Wa tasarrufu fi malakutul alawi wa salbi.
wai su suke sarrafa halittun Allah na sama da na ƙasa. A'a. Wakila wani kaulin kuma an ce innan nabiya ashi annabi yasirru bi da'ati ummatihi, yana murna da biyayya al'ummarsa da suke masa. Wa yahzanu bi ma'asihim, yana yin bakin ciki da saban da suke. Tabluguhu salatu man yusalla alaihi, duk wanda ya masa salati salatin na kaiwa wajensa. Wakila kuma wani kaulin aka ce li annal anbiya, domin su annabawa la takulul arba ajsadum, kasa ba ta cin nama su ba ta ribiya. To wannan ƙarya ne, ya ƙaryata Qur'ani. Wannan ya ƙaryata Qur'ani, ƙarya ne. Dukkanin ma abinda muke ya ƙaryata din, wani ne zai kawai za mu faɗa. Wakila wani kaulin aka ce ra'a rasulullahi Musa fi sama'ir rabi'a, kun ji da ya ganshi cikin rere ba turbude, yanzu kuma gashi ya ganshi a sama ta hudu. Can kuma Isa ya gani a sama ta hudu. A'a, can kuma Isa ya gani sama ta hudu. Wa ay Isa, wai ya ga Isa da Adam da Ibrahim da Idris da Yahaya da waɗansu su a sama lokacin da ya hau sama. To maganan ma fa annabi ya hau saman nan fa duk da tsuni ya ce ƙarya ce. Ƙarya ce. Babu wata aya a Qur'ani wadda ta kawo bayani mai kama da ya hau sama. Kama babu ita. Wannan mun yi shi a Jawahirul Ma'ani shafi 370 zuwa 371 zuwa 372. Suka ce kuma la taqra jawharatul kamali, karka yadda jawharatul kamali darajarta ta fi karfin a karanta ta da taimama. Ka lura da Al-Qur'ani kuma? Ita kuma sallah, Allah ya ce in ba alwallahi taimama, ita kuma jawharatul kamali ta fi karfin a karanta ta da taimama. Da haka suke, ai da haka suke makircin. Idan ba ka da hankalin Qur'anin ba za ka gane ba, ta fi sallah ai. Ita ta fi karfin ai mata taimama sai dai alwala, wanda na karanta da su. Mai al-Rabbani lakantin nan. Na'am. Ba ta zina karanta da su nan da ai. Allahumma salli ala ayni rahmatir rabbaniyat wal yaqutatil mutahaqqatil haidati bi markazatil fuhum wal ma'ani wa nuril akwanil mukawwana al adami min sahibil haqqi rabbani. Har dai karshe ga ta can. Ita. Kun ka gan shi ba baka fi Qur'ani ba wuta baka. Mutum nan suka gan shi yana raye. Kana jin duk wanda ya ga annabi aljanna za shi? Sai ai kai haƙin kenan. In ka ga annabi baka gaskata Qur'ani ba wuta baka. Ko annabi ya haife ka, bari matso ma kusa ka kare rikicewa gaba daya. Ko annabi ya haife ka, idan ka ƙaryata Qur'ani wuta za ka. Kayan annabawan nawa ne suka tafi wuta? Kala sheku, shehi ya ce, malam na kusa tashi gaskiya na gaji. Yawwa, saura ka dan bari mu karasa wannan. Kala sheku, shehi ya ce, man arada an yi shawura ni. Yanzu wanda yake so ya shawarce ni, inji Shehu Tijjani. Wa kana baini wa bainahu bu'dun, tsakaninsa da ni akwai nisa. Bai san inda nake ba, ba ma zo ma mu san inda yake mu wai. To wai ga yadda zai yi. Fali salli ala nabiyyi mi'a, sai wa annabi salati 100 marra daban-daban. Sun mai zukura da ta in ya gama sai ambaci bukatar sa shehi. Ba da gida talauci ya damu, ina so ka hore min gida. To fali jawabu amsa ta sai ce ma ya kaufi kalbihi, zai ji zuciyarsa ta bashi bayani. Idan mun karba sai ya ji cewa za ka yi, sai zuciya ta ce za ka yi. Ya jama'a musulmi, dan Allah dan Annabi. Shi yake karba. Wannan da wayo yake. Yana da wayo. Bai hudu ne. Nusafat. Jawahirul Ma'ani shafi 396. Kuma za ka ji ana wakwakwazon waiwaliye suna hawa kan ruwa, gaskiya ne. Jawahirul Ma'ani ga shi ya faɗa shafi 270. Wai wa kalal awliya ku ya mushuna alal ma'i wa la yadrukuna, suna yawo akan ruwa ba sa dilmewa. Kariya suke ma idan jirgi suka hau. Ai da kafan su suna yawo, su da suke shimfiɗa tabarma wai su kauna. Yamshuna aka ce ai al mashayu bir rijli. Yawwa, ba yar kabuna ba, tafiya ta kaba. Mu kuma da za a samu waliyin Allah ɗaya
mu samu wani tafki a nan Kano mu je mu kallo ya hau wallahi za mu yatta a gwada in dai ba ƙarya ba ce a yawwa lambobin waya ko to babu a wani kashin to 08026080 kuma 57 sai kuma me yawwa fadi da garbi yawwa to 4998 ko yace rabir watin a wata ruwayar wadala ba jama'atin mila sheki abil mawahibi shazili wannan shehi a shazili wadansu jama'a dalibansa sun nemi an ya kara alaihi fiqha ya karanta musu fiqhu kuma da wannan haram ya karanta musu fiqhu ya karantar da su fiqhu yace fa ajabahum sai an sa musu da zai karantar da su wa kana ran nabiyyu katiran sau da yawa duk inda ya tafi da ya zaga ba lai sai hadu da annabi ya ganshi ba ji ba sai mamaki ya dau lokaci wata ran kuma bai ga annabin ba falan mara ahu kwatsa wata ran sai suka yi karo da annabi a wata kwana kala sai ya rasulullah ya manzon Allah ma zambi me laifi na kwana da kwanaki ko ba mu ido hudu ba sai ce wai kala lawi sai laifin ka qira'atuka al-fiqh karatun fiqh da kace zaka karanta shine laifin ka to malamai kun ce kuma da fiqh zamu gane sallah ga manzon Allah ya ce kuma wali sama har ya dauke mai kafa duk falalan da aka wata ta zo rushe sai an rushe ta kuma yanzu yahudan kenan a'a wato harka ta bai rushe wai ta bai hude sai ce wai alaysa amrun min shari'atika sai a annabi dama fiqhu ba shari'ar ka bane sai ce sai annabi ya shi ce eh to amma ina bukatar ladabi ai inji annabi sai ka je ka nemi ladabin sai aka bakka anan jawahirul ma'ani shafi 370 to su hadisan nan mala za mu samu kamar minti 20 gaba akwai lokaci can ne zai minti 20 ko to ya kamata mu faɗi asalin hadisan nan yadda aka yi ko da kaɗan kaɗan ne ko da jefi jefi ne ba mu samu duka ba mata yanda aka shirya wa annabi sunansu ka san Qur'ani bai faɗi mata annabi ko ɗaya ba saboda Allah bai so a wulakanta su mata ne masu mutunci kar ka ɗauka wai rashin faɗin suna Qur'ani ba a kima ce ta mutunta matan annabi ba irin matarka ba ce ko in ka ji Aisha da Khadija da waye ba dai a Qur'ani ba ne in ka sa ka sa amma mun yi imani annabi yana da matan amma duk duniya duk wanda ya gaya ma ga sunan wata ba dai Qur'ani zai kawo maka ba to sai aka ce matarsa Aisha ita tafi kowa kawo hadisi kware ko haka suka ce ta kawo hadisi 2,210 hadisan da ta kawo ka je ka duba nurul absar fi manaqib ali baitin nabiyil mukhtar a shafi 62:3 sai Khadija aka ce ita kuma ba ta da hadisi ko daya to a ce mata annabi hadisan nan dinna annabi ne a jahila ce kai na ita ba dai ka ga mu in an yadda hakan Khadija mata annabi ce ka ga mu alhamdulillah mu ma muna kan daidai ba ruwanta da hadisin annabi ba ta san shi ba ma kuma din da tana tare da annabi aka ce ita ba ta da ko daya wata ta san 2,000 da wani Hafsa kuma wai tana da hadisi 60 Ummu Salma tana da hadisi 328 Zainab tana da hadisi 10 Juwaira tana da hadisi 7 Saude tana da hadisi laysa laha hadisin ba ta da ko ɗaya ita ma ta da kila sai su ce mata yadda zine ita ma ba ta da shi Safiya ita kuma tana da 10 Maimuna tana da 76 sai kuma wa Ummu Habiba tana bata da shi ita ma Maliku yana da 100,000 a muwaddayar waito ga muwadda yanzu sun ce guda 500 ne a ciki ina sauran guda 96
guda 96 sai aka ce sun bace. Kaga kai addinin na kamar bace hauka kake. Mu kuma Allah namu gashi baya bacewa. Allah ya bashi kariya. Wannan Maliku ke. To wai ku lura abin da nake so ku hango. Daga mai 2000 ne ita ce karshe zuwa mai 3 zuwa mai 7 zuwa mai 5 da duk gaba ɗaya ka hado hadisan matan basu kai na Maliku. Maliku ma Allah bai annabi Muhammad bai san an yi shi ba. Yaya kuma aka iya samu 100,000? Matan su ne. A babu Qur'ani yaran ba. Ina ce masu kaza ne kariya ne ma. Wai wai nan. To su a wata ruwayar matan su 9 ne. A wata ruwayar su 11 ne. Wai dai aure ta 11 da ta je ya yi kaurin ta ga wani abu kongolalle ya ga ba a so ya kore shi ran nan. Ka ji abin da take ba da tare. A ta tare kai gare ka je dakin amarya ne kai. Allah ya zo kuna wulakanta annabi ko haka ne dai ba kyauta ba gaskiya ba ai wanda rubuta din ba wanda yake bukatar a kyauta wa manzon Allah bane ha ba shi rubuta ba ba mai kaunar manzon Allah bane ba mai kaunar manzon Allah a wacin daga nan zaka ce to in zaka auri mace kuma sai ka kwalkwale ka duba ko ina lafiya tana nan ma ganta gwaran gura ko wuri wani abu yayi sake ta ranka ko ko hoto gare ta ko kuma ko da gani sai Maliku shine mai 100,000 sai Bukhari. Bukhari sun ce hadisin sa 300,000. Ko ya fi na farko. Wanda ake da tabbaci yana fassara Qur'ani 100,000. Ga Bukhari saddin guda 4 gaba daya. Ga na 1, ga na 2, ga na 3, ga na 4. Saddin gaba daya ga sunan. Amma abinda ke cikin su yanzu guda 400 ne. A cikin 300 saura nawa? 296. Saura 296 sun bace. Kaga addinin yayi zala ya bace. Shi yasa a cikin littafin da wani ya leka a cikin tadaribu sai ya ce a'a Bukhari matsaryaci ne. Duk duniya ba kwakwalwar da za ta haddace hadisi 300. Su suka gare tashi. Ga wanda ya kare tashi nan a cikin mane ne a cikin tadaribul rawi shafi 55 ne yana nan ba za mu zo kansa yanzu. Hadisi 300 yanzu 296 sun bace. To wannan mai 100,000 fa an ce to garanti ne suna yanzu kaga nan a cikin 400 ne muka samu wanda Allah zai shiga wuta. Yasa ni wallahi ba na damuwa in an ce mu zan shiga wuta saboda Qur'ani Allah ma haka aka ce. Gashi nan dai Abu Karim. To ku duba fa duk ga matan fa daga mai daya sai mai babu sai mai 2000 karshe su uku ne. To su kuma nan ga su mun zo mun samu 3000. Su kadai. Ko ban san. Dai Muslim. Shi Muslim yana da 4000. Hadisai da aka rawaito. Ai matan Annabi Sulaiman 1,000 ne. In magana mata ne kwarai da gaske. Haka suka rubuta a cikin wannan littafin Ra'ayatul Majalis. Yawa gashi na sama da shi a na kasa da shi. Shi ne. Matan Annabi Sulaiman 1,000. Kuma suka zo hadisi yace wanda ya wuce 4 kafiri. Mun bakka da fassarar Sulaiman kenan. Dubu matansa suka ce. Ba yana daga cikin annabawan da suka wulakanci domin shi sun ce sai da annabi ya kore shi ya kwata sai da shedan ya kore shi ya kwata mulkin kwana 40 yana zina da matansa. Annabi Sulaiman fa shi ma mun yi a baya kwana 40 sai Umar yana da hadisi 533 sai sayyidina Abubakar yana da 44. Ku duba bana kusa da annabi shi duk bai san hadisan ba sai 44 a'a ya kike ta zaidu ana ta Abubakar wanda da yaya matsayin Abubakar na kusa da annabi hadisi 44 katal daga annabi sai shi habba jama'a wannan mutane sun mai da mutane mahaukata sai kuma wa sai Usman shi kuma Usman yana da 446 sai kuma Ali yana da 586 akwai Shafi
shafi 162, shafi 111, shafi 103, shafi 63, shafi 62, shafi 60. To waɗannan aka daribu muke ciki. To sai suka ce duk annabawan da Allah ya aiko babu wanda aka ba hadisi sai Annabi Muhammad. Haka suka ce. Sai aka ce to amma hadisan nan sanda aka tara su kala-kala ne. A sahul asani da ana jin wanda suka fi kowanne gaskiya shine marawahu Abubakar Muhammad ibn Muslim. An ce wanda Abubakar Muhammad ibn Muslim ya rawaito shi yafi kowanne gaskiya. A wannan ruwaya kenan. Wakila a wata ruwayar sai aka ce ba shi bane marawahu Ahmadu an Shafi'i. Abinda Ahmad ya rawaito daga Shafi'i shine gaskiya. Wakila wani kaulin aka ce marawahu Muhammad ibn Sirina. Bangaren Muhammad ibn Sirina shi yafi gaskiya. Wakila wani kaulin marawahu Sulaiman al-Amash. Wanda Sulaiman al-Amash ya rawaito shine gaskiya. Wakila wani kaulin an ce marawahu Zuhuri. Abinda Zuhuri ya rawaito shine gaskiya. Wakila wani kaulin rawahu Maliku na Maliku shine gaskiya. Wakila wani kaulin Kitabu Muslim na Muslim a sahur kutub ba'da al-Qur'ani. Wai shi yafi kowanne gaskiya. Wakila wani kaulin ruwayati Isma'il ibn Abi Khalid. Ruwaya Isma'il ibn Abi Khalid ita tafi kowace gaskiya. Wakila wani kaulin ruwayatu Ahlul Bait ruwaya ɗan Shi'a. Wakila wani kaulin ashabur Abi Huraira ruwaya Abi Huraira isnadin sa shi yafi kowanne gaskiya. Wakila wani kaulin ruwaya Hammad ibn Zaid shi yafi kowanne gaskiya. Wakila wani kaulin ruwaya Ibn Umar isnadin sa shi yafi kowanne gaskiya. Wakila wani kaulin Ibn Mas'ud shi na shi yafi kowanne zama gaskiya. Wakila wani kaulin ruwayatu Sufyan ibn Uyayna shine da shi yafi zama gaskiya. Wakila wani kaulin ruwayatu Ma'mar an Hammad shine da shi yafi zama gaskiya. Wakila wani kaulin ruwayatul Kurasani ruwayan mutanen Kurasani ita ce gaskiya. Wakila wani kaulin ruwayatul Auza'i ruwaya Auza'i ita ce gaskiya. Wakila wani kaulin ruwayatu Sa'id ibn Abdul Aziz ita ce gaskiya. Wakila wani kaulin ruwayatul Iraqiya mutanen Iraki nasu ne gaskiya. Wakila wani kaulin ashabu Ahlul Madinati mutanen Madina nasu ne gaskiya. A'a ba mai tabbas. Idan na ce watakila Malam Aminu yana goron dutse. Wakila kuma yana bakirawa. Wakila kuma yana brigade. Wakila kuma yana kurna. Sai na tsaya haka. Idan za ka yi min adalci ina za ka ce kake? Ina za ka ce na faɗa kake? To duk hadisin duniya wannan shine asalinsa. Wannan bayanin anaiki wanda ta ce. Wannan shine asalinsa. Muna cikin tadaribur rawi. Gashi nan tadaribur rawi. Duk wani ka'ida na asalin hadisi duk littafin duniya wannan ne ya kawo shi. Na kasa da shi kuma wannan shi aka fara yi a duniya gaba daya. To ai zuba ku ji Bukhari ba fa anan tukunna. Wani kaulin yanzu an yayata mana kuma Bukhari ne gaskiya wanda ya tura Allah wuta. To wai wanda yake cikin wannan kila wa kala wato jita-jitan ba maguje. Kaga ba maguje da yake ba washe ne da aka yi mai irin wannan yace a habin diddai jita-jita ne. To ba magana daya. Balle musulmi kuma. To wai wannan hadisan duk wanda ka ji mun kila nan ana zaton na wane ne gaskiya? Ana zaton na wane ne? Ana zaton na wane ne? Babu mai tabbas a ciki. To sai kala Ibn Wahab. Na'am. Sai Ibn Wahab yace laula anna Allah anqazani bi Malik labalan. Dalibin Maliku ne kudda kud. Yace ba dan Allah ya raba ni da Maliku ba da ya badda ni ya raba ni da musulunci. Imam Malik mai mazhabin Malikiya. Inji dalibin sa. Kamar ni da kai, yace ba dan Allah ya raba ni da kai ba. Na sunan na. Da na baki. Ga sunan ɗalibin Ibn Wahab. Sai faƙila lahu ɗalibai da ke kusa da shi suka ce kai ba zalika ya haka.
babban waliyin Allah wanda ya kirkiri mazhaba musamman saboda ilimi. Zaka ce da ba dan Allah ya samar da kai ba zai bar da kai. Sai ce abinda ya sa faqala yaqulu li kuz hazal hadisa wa da haza. Duk sanda muka hadu da shi aka baje hadisai sai ce kareta wannan. Gaskata wannan, kareta wannan, gaskata wannan. Kwakwalwa ta ta kasa daukar ma ina gaskiyar. Ina so ku lura da shugaban yan tazini fa. Ne kare ta hadisi. Mare da gaskiya. Ku lura da shugabanni yan tazini. Yana da gaskiya yaro, gaskiya. A dalibin yana da gaskiya. Kala Abu Sa'id al-Khudri mun yi shi wanda yace karanta hadisi yafi Qur'ani. Shafi 335 mun yi shi da su. Malaman hadisi ku ji tsoron Allah wallahi tallahi ba duniya kawai za a kare ba. Su suka ce inna lil hadisi dawun ka dawun nahari. Wazilmatun kazilmatun laili tunkiruhu. Hadisin annabi duhu ne da haske. Idan wani hadisin ya shiryar da kai wani ɓadda kai zai. To alhamdulillahi. Yau kai an ce baka kana ɓadda mutane ga abinda suka gaya manzon Allah. Bari in fassara maka in kara karanta maka kuma larabcin. Inna lil hadisi dawun ka dawun nahari. Wazilmatun kazilmatun laili tunkiruhu. Yace mai duhun nan kamar dare ke batar da kai to wannan a musanta shi a kyamace shi. A musanta shi a kyamace shi. Tadribur rawi shafi 180. Ai fasara ta kare hadisi duhu da haske ne. Wani lokacin wai ya kai ka aljanna wani lokaci ya kai ka wuta. To mu ko ina za mu buga na aljanna zalla. Ai kaga ba za mu saurari wancan bai. To wanda ya fara kirkiro cewa annabi na da hadisi gashi ba su fa da aya Qur'ani, ba su da ayar da tace annabi na da hadisi bayan Qur'ani, ba su da ita. Aka ce ruwa an Amr bin Abdul Aziz huwa awwal man amara bi tadwin al hadisi. Shi Umar bin Abdul Aziz shi ne farkon wanda ya ce a fara tattara hadisai. Yace ai tsayawa ya nazari ko ce ai kuwa ba a ce annabi wahayin Allah kawai isar ba, ai yayi bayanai a rayuwarsa ya kamata a binciko su. Wannan bayani ana yin sa ne bayan mutuwar annabi da shekara 250 fa. Wanda daga zaman mu daga dazu zuwa nan gurin ba makalukin da yake sai ya fadi yawan magana da shi. Balle shi ne maganar ya mutu. Wani tsoki burutso ne zai taso tattaro magana shekara 200. Shekara 250 wai ai ya kamata, wato Allah ya yi mantuwa kenan. To wai da yace ya kamata sai umurci wani da ake ce mai Ibn Shihab shi ya fara yawo. Idan ya zo nan unguwar sai ce arama kakanka ka taba ji ya taba bada labarin annabi yake wani abu, sai kace eh mu dai muna yara naga idan wata ya tsaya babai na daga hannu sama yana addu'a ya ce annabi ne, sai a rubuta a ce hadisi. Duk hadisin duniya a haka aka tara shi. Shekara kai fa zaka bada labari shekara 250 na kakanka. Kuma shi kakan naka shi fa kawai a wurin sa kaji sai a ce to shi tunda ya dade ya bi karbi ya shi ma ya je a na gaba, na gaba ma ya je a na gaba. Sai a ce ruwe an wani an wani an wani an wani an wani sai a tafi. Kada Qur'ani ba ruwe anillahi ko baya da. Baka samu wani. To haka ne asalin hadisi. Wakila sai aka ce awwalu man kataba al-hadisi fil kitab, farkon wanda ya fara rubuta hadisi a cikin littafi shine wannan littafin duk duniyan nan. Shi mu Allah ga wancan ai shi daidai ai mu wadanne gashi nan wanda ya fara rubuta shi a littafi kasan da aka tattaro su kai ka haddace 10,000 hirbasa 100,000 ni ban iya ba arama 20,000 to kaga idan aka hada su sai muka dauki shekaru a haka babu. Shi ko Maliku da yazo sai ya ce to ku tattaro na kirjin naku a rubuta. Ka gane an tattaro ma 250 an tattaro su amma babu su a rubuce. Sai da shi yazo shi kuma sai fara rubuta su a cikin littafi. Sai aka ce to shi Malikun ma
a tarihin haihuwarsa ikitilafin akwai sabani. Oh. An yi shi ma ko ba a yi ba. Wafi tarihi maulidihi ikitilafin. A tarihin haihuwarsa akwai sabani. Wakila wani kaulin an ce wulidahu an haife shi 90 minal hijira a shekara 90 da hijira. Wakila wani kaulin an ce 30 shekara 3. Wakila wani kaulin an ce 40 shekara 4. Wakila wani kaulin an ce shekara 5. Wakila wani kaulin an ce shekara 6. Wakila wani kaulin an ce shekara 97. Wakila wani kaulin an ce shekara 93. Ba san ma san da aka haife shi ba tukun. Ba ma su ba can malikun mai asalin wanda ya fara rubuta hadisi a littafi. Su ma ba su san an yi ba su san ma san da aka haife balle mu za mu bata wa kanmu lokaci. Su ma kenan. Wakila wani kaulin an ce hazihil musannafat wannan wallafai na littattafai gaba ɗaya ma duk littafin da ba Qur'ani bane. Hada sat ba'da sana 20 aw 30 wa 100 wani kaulin an ce kila dai zato ake bayan annabi da shekara 120 ne wani kuma an ce a sai 250 wani kuma an ce a sai 270 sannan aka samu wani littafi a duniya bayan Qur'ani ko kuka rubuta ba wai a titi muka karyata littattafan ba irin kada ka karyata na Allah a titi sai da Allah ya mana gidan dogo muka biyo ta littattafan su muke wa bauta da ta banza Allah ya taimake mu muka daina aikin banza muka dawo kan littafin Allah sai aka ce ina ne ina muka kwana ko wanne ma kare to kamar yadda aka rato min kitabi zammul kalam daga wani littafi da ake kira zammul kalam min tariqi haya ibnu sa'id ibnu sa'ad an abdullahi ibnu dinar kala yace lam yakun sahaba duk sahabin manzon Allah wala tabi'una da wadanda aka ce kasan tabi'an nan fa wata fassara ake ta shirme har yau akwai tabi'i kar ka yanke mana wani lokaci qur'ani bai yanke ba to waɗannan nasin da suka yanke wa tabi'an da sahabbai gaba daya aka ce lam yakunu yaktubuna alhadisa babu ɗaya da ya rubuta hadisi domin yau Allah godiya dukkanin sahabban babu wanda ya rubuta hadisi li anna aktharhum wai saboda ya mafi yawancin su la ya'rifuna alkitabata ba su iya rubutun ba ma babu sahabin annabi daya su suka fada to ya rubuta qur'anin to kuma kaji wata takatarori information ba ai ba abinda ba za ka ji ba nan in dai ka tsaya wannan lissafin sai dai kawai kai ta yi wakila wani kaulin an ce wa fi muntasiful qarni tsani bayan an shiga shekara ta 150 kaji wani kuma da wani al'akam duk wani hukuncin da ba qur'ani ba a lokacin aka girgiro shi bayan annabi da shekara 150 duk hukuncin da ba Qur'ani ba a lokacin kaga suna zargin annabi ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata wallahu ya yace kai annabi isan mun da sakon da na aiko ka in ba hakan kai ba ka rage ma daya fa ma ballaghta risalata gaba daya ma baka isa da sakon ba to gashi bayan bashi mun samu fikihu, mun samu hadisi, mun samu ijma'i, mun samu kiyasi, mun samu ra'ayi, mun samu ahwalul madina, mun samu tarakace sai iya wanda kaji. Amma ara ma wannan ayar can da ya tsara su can gaba, akwai wasu bayanai. Ai ba za su yadda da ayar ba. Ba Qur'anin, kwanan kano kana karanta Qur'anin anan. Ba yadda. Shi yasa muke karanta nasin yaji abin da ke ciki yayi. Sai aka ce to wakila wani kaulin kuma. Ina muke? Wakila wani kaulin kuma aka ce da walul ahkama fasan nafal imamu maliku imam mali ya wallafa wannan littafi mai suna muwadda to shi san da yashi aka ce wa mazajahu bil aqwali sahaba wa fatawi tabi'ina wa man ba'dahu ya rubuta shi sai ya hada hadisin da aka ce na annabi ne da maganar da aka ce ta sahabi ce da maganar da aka ce ta wanda ya ga sahabi ne da ya hada wannan maganar
to bari mu ƙarasa wannan sai mu sallama da kina. Da ya hada wannan magana da ya hada wannan maganganu to su ne har yanzu a cikin wannan littafin sai suka ce ya mutu ba a tace ba ba gane wanne ne ma na annabi ba kuma kaji wata kaunin ba ma gane ba har yanzu a rubuce shi to tunda lokaci yayi sai mu sallama anan Ubangiji Allah ya kiyaye mu daga asara a jiki wanda yake neman gaskiya ya saurare mu Ubangiji Allah ka tabbatar masa da ita wanda yake neman toshe hanyar ka Allah ka fi mu sanin sa Allah ka toshe masa arzikin sa na duniya da lahira yan uwan mu Mala Hassan da Malam Aliyu Mando da suka ziyarce mu daga Kaduna Ubangiji Allah ya mai da su lafiya Ubangiji kuma Allah ya hada mu da rabon sa na duniya da lahira to ni dai anan zan yi sallama kuma ga mai bukatar wannan katin ya kawo a Kaduna zai iya zuwa masallaci akwai gyara ba sai ya je ba wanda duk ke bukatar katin din ya bani kudin da an